will kill me. Barka da warhaka. To barka ka dai. Mai girma excellency menene ra'ayinka akan mulkin da kake yi a jihar Gombe? Ni ra'ayina shine mu ƙara fahimta mu sani cewa akwai ƙalubale babba a kanmu. Wata firar da muka da kai, na ji ka ce ba za ka bari a yi zaɓe na adalci ba. Ban gane cewa ba a da daman a yi zaɓe na adalci ba. Ai akwai hukumomin soja da 'yan sanda. Ka dora haraji, bai kamata ba ka dora mutum ka kawo haraji a halin yanzu ba. Haraji ya wajaba, ya zama dole. Yanzu kimanin nan kuka karɓa a hannun talakawa na haraji. Miliyan 1.200 na naira da miliyan 200 na naira. Yanzu zaɓe ya karasa kuma talakawa suna kuka da kai. Wace ƙarya za ka musu zuwa gaba don su zaɓe ka? Za mu gwada cewa mutane su yarda da cewa za mu yi aiki da mu fidda su daga cikin ƙangi da tsari na talauci da. Kaga excellency mu aje wacce magana. Ya kuke da tsohon gwamnan jihar Gombe Muhammadu Danjuma Goje? Ni ma Goje ya ɗauko ni ya min kwamishina. Duk jihar ka so ka wulakanta shi a jihar Gombe. Ya wajaba. Mr. President, ya kamata ka sa baki akan cece-kucen da ake a jihar Gombe tsakanin inuwa yahaya da sanata Muhammadu Danjuma Goje. Ya danganta akan